ɗaya an ka tashi kamar sanda ka biyu. Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na duniya baki daya. Sunana Ibrahim Yamu Baba wanda kuka sani da angon Sambisa. Assalamu alaikum masoyana, sunana Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Ina masoyan waƙoƙinmu albishirinku. Ga jaruminmu wanda ya zo da sababbin waƙoƙin shi masu daɗi, masu faɗakarwa, masu kuma ilmantarwa. Wanda mun yi waƙoƙin shi akalla ba a ƙasar ba sun kai guda 10. Wanda za mu rinka sake muku wannan waƙoƙi ranar Juma'a da karfe 6 na yamma. Za mu sake waƙan nan a 3SP TV kamar yadda aka saba, kuma za mu sake shi a Hidima TV. Kada ku bari a baku labari, sannan kuma fim ɗinmu na angon Sambisa muna dai ci gaba da suke muku shi ranar Laraba. Shi ma kar ku sha'aba kuma kar ku manta ku dai ci gaba da bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun sake wannan waka ko kuma wannan fim ɗin. Kai kowane aiki namu ma zan haɗa ku da sabon jarumin mu ya ƙara muku bayani. Wancan mai kankanin idan in yana da bayani ya zo kusa. Allah da sako na zo da shi, Allah sa dai za ka yi na'am da shi. Ka faɗa mana sai kunkuni kake da wuyanka kamar ila ɗan ruwa. To wannan karan ga jaruminmu nan, amma an cewa ga bakin mai shi ta fi daɗi. Sunana Ismail Sita Hidima, kuma na zo 3SP, kuma mun yi aiki, kuma aiki na gamsu da su ba ɗaya ba biyu ba, amma insha Allah za a fara sake ayyukan nan wannan Juma'a da misalin karfe 6. Duk ranar Juma'a da misalin karfe 6. Kar ku manta wannan waƙoƙi sun ka'itu kuma sun shiryu kamar yadda ka saba gani muna kawo muku insha Allah. Amma akwai mai arziki 1 da wannan za ta fara fita insha Allah ranar Friday, sai kuma 2 ɗinta Hetse Gumi, sai kuma mijinta da dai sauransu. Insha Allah ku tuntube channel Hidima TV ko kuma 3SP TV. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wayannan waƙoƙi za su nishaɗantar kuma za su faɗakar. Ku je ku danna mana ƙararrawa, sannan ku subscribe mana YouTube channel din domin sanar da ku da zarar mun sake wannan waka ko kuma wannan fim. Zaran an sako wayannan sababbin waƙoƙi zafafa su zo gari. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Kira ka bura sai dan kai saruri.